Kiru Bebeji mun gamsu da barista sosai. Ayi NDC jam'iyya mai tsafta. Muhammadu Uzairu ta so ka rike tuta je ka. Kiru Bebeji mun gamsu da barista Sosai. Ayi NDC jam'iyya mai tsafta. Muhammadu Uzairu ta so ka rike tuta je ka. Da amana gun kwankwasa jagora. Zabu oke obi kwankwasa an dora. A Kano kwamara ta barna shi zai gyara. A Kiru Bebeji barista madara. Muhammadu Uzairu dora ka wuce lanta sosai. Kiru Bebeji mun gamsu da barista Sosai. Ayi NDC jam'iyya mai tsafta. Muhammadu Uzairu ta so ka rike tuta je ka. Tafiya ta tafi mun kwaira gudun sauna. Mace amana na kwanga kuce lana. Babu aiki kullum sai ya kafe bana. Mun gano ka asiran ka muka tona. Kiru Bebeji ta kwankwasa ce mun nike tattasai. Kiru Bebeji mun gamsu da barista Sosai. Ayi NDC jam'iyya mai tsafta. Muhammadu Uzairu ta so ka rike tuta je ka. Kiru Bebeji mun gamsu da barista. Ayi NDC jam'iyya mai tsafta. Muhammadu Uzairu ta so ka rike tuta je ka. Kiru Bebeji mun gamsu da barista Sosai. Ayi NDC jam'iyya mai tsafta. Muhammadu Uzairu ta so ka rike tuta je ka. Da amana gun kwankwasa jagora. Zabu oke obi kwankwasa an dora. A Kano kwamara ta barna shi zai gyara. A Kiru Bebeji barista madara. Muhammadu Uzairu dora ka wuce lanta sosai. Kiru Bebeji mun gamsu da barista Sosai. Ayi NDC jam'iyya mai tsafta. Muhammadu Uzairu ta so ka rike tuta je ka. Tafiya ta tafi mun kwaira gudun sauna. Mace amana na kwanga kuce lana. Babu aiki kullum sai ya kafe bana. Mun gano ka asiran ka muka tona. Kiru Bebeji ta kwankwasa ce mun nike tattasai. Kiru Bebeji mun gamsu da barista Sosai. Ayi